Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna kara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikon sa muka sake saduwa a wannan lokaci, wannan masallaci mai tarin albarka. Kamar yadda muka saba, za mu ɗora daidai ina kwana a jiya. To har yanzu muna cikin suratul Nur, kuma daidai gaban da muke bayani akan tuhuma da aka yi wa Aisha radhiyallahu anha, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi na wanke ta daga wannan tuhuma da aka yi mata. To za mu tashi akan aya ta 12. Allah ta'ala ya ce, laula iz sami'tumuhu ذن المؤمنون والمؤمنات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Wannan bayani na kirkiran ƙarya da aka danganta ga Nana Aisha radhiyallahu anha, Ummul Mu'minin, Siddiqa, kuma 'yar Siddiq mai gaskiya, 'yar mai gaskiya Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu. A wancan karo mun yi bayanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci wa'inda suka kirkiro wannan ƙarya, wasu jama'a ne, kuma ya ce kar ya zanto sharri, wato daga baya alkhairi ya zama. Kowannensu cikin wanda suka yi wato ainihin ba da wani gudumawa a cikin wannan barna, kowanne yana da zunubinsa gwargwadon abin da ya yi. Shi kuma wanda ya yi jagorancin wannan tuhuma yana da azaba wadda yake mafi girma. Sai Allah ta'ala ce, laula istamitumuhu, don me? Domin shi ne ma'anar laula, don me, me yasa istamitumuhu a lokacin da kuka ji wannan labari, dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, me yasa mu'minai maza da mu'minai mata ba su wato zaci alkhairi akan kawunansu ba? Me yasa ba su zaci ani alkhairi ba? Me yasa ba su tunkuɗe wannan labarin ba daga jinsu? Idan mutum mu'mini ne, idan mace ita ma mu'mina ce, da zaran ta ji tuhuma akan ɗan uwanta musulmi ko musulma, abinda mutum zai so mai tunkuɗe wannan labarin, kamar dai ba a ji ko tunkuɗe wannan labarin ya zama dole, wato ka ƙaryata wannan labarin da aka kawo maka, labarin da ake yarda da shi, wanda ake farin ciki da zuwansa, shine idan an faɗi wato ainihin alkhairi akan wani, a ce wani ɗin nan ai mutumin kirki ne, wance ai mutumin kirki ce, su wane ai suna da kirki, to sai ka ansa da wuri. Amma da zaran ya zanto tuhuma ko sharri ko kullawa mutum wani abu ko abinda dai bai da daɗin ji, to kai a matsayinka na mumini bai kamata ba ka ce ka ansa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan wani ya kawo muku labari wanda labari ne wanda ke ba mai daɗi ba, to kaga Allah ta'ala ma ya kira shi fasiki. Idan abin bai tabbata ba shi wannan fasiki ne, to bai kamata nan da nan ka ce eh an yi haka ba, sai ka ce a'a, inda hali ka nemi mutumin a bincika a tabbatar a gyara labarin. Shi yasa masu aikin jarida suke cin hatsari babba, masu yawo da labarai,
da labarin gaskiya, da labarin da bai tabbata ba, da labarin da aka kirkiro shi saboda a cimma wani buri, da labarin dauka wato an daukan hankalin jama'a a buga shi a bayan jarida ya zanto shi ne a gaba domin a samu kasuwa, ko kuma a dan a goyi bayan waɗansu masu ƙarfi ko wasu masu wato ainihin matsayi babba, duk irin wannan labaran gobe kiyama abin da dama ne. To kaga anan ba wai tukunna ana magana akan wanda suka kiro labarin ba, a'a wanda ma idan ya ji labarin abin da ya kamata ya dauka da matsayi. To akwai mutane na kwarai wanda da aka kawo labarin suka ce a'a ba gaskiya ne ba, abin da ya kamata ya kalu hadha ifkum mubin, abin da ya kamata mubin ya ce wannan labarin, wannan zancen da aka yi wato kirkiran ƙarya ne wanda yake a bayyana ƙarya ne. Idan aka ce wa kalu hadha ifkum, idan suka ce wannan ƙarya ne kawai ya isa labarin ta zamanto ga wanda aka bawa labarin bai dauke ta ba, ya maida wa mai labarin kayansa, wannan magana da kai ƙarya ne, ni ban yadda ba. Ƙaryan ma babba wanda kuka zauna kuka kago kuka danganta, sai Allah ta'ala ya ƙara da mubin, masu imani za su ce ma a bayyane. Saboda me yaushe za ka zo ka ce iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana tuhumanta da irin wannan bayani? Ko sarkin garinku ana da wahala ana girmama shi, a zo a ce ai iyalinsa ta yi kaza, ai maganan ba ta tsaya a kanta ba, ai ta shafi wannan sarkin, sai aka ba labari ne mai daɗi ba. Ko a talakan sarki aka ce ai matarsa ta yi kaza, to shi wannan talakan ba a mutunta shi ba, bare ga a ce sarki, bare ga a ce rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi sa labarin yake da matsayi babba wanda ya kawo gyare-gyare a cikin ɗabi'un magana, musamman wanda ya shafi mutuncin mata. Wannan labarin na if ya faru ne a ɗaya daga cikin wato ainihin yaƙoƙa wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Idan zai yi tafiya yakan yi ƙura'a tsakanin matansa. Ƙura'a shi ne in kana da mata biyu ko uku ko huɗu, sai ka ce to zan tafi Sokoto ko zan tafi Lagos, amma ina so in tafi da ɗayarku. To sai a rubuta tafiya, a rubuta ba tafiya. Idan za ka yi ƙura'a matanka ka zamanto shafaf, wato ya zamanto a bayyane, kar ka rubuto a ɓoye ka kawo, suna iya cewa ai daman akwai matsala. Saboda haka sai ka ce to ɗayarku ta rubuta tafiya ba tafiya, a ba ɗayar ta naɗe ta zuba, kowa ya ɗauki wanda zai ɗauka a ciki, kaga ba ka da wani abu a ciki. Domin in ka rubuta ka kawo, za a ce daman ka ce wa ɗaya ta ɗauki babban ko ta ɗauki ƙaramin, ko sai an kama rigingimu a yi ta wara-wara. Ke rubuta tafiya ba tafiya, duka biyu a takardun, ke karɓa ki naɗe su yadda ki ga dama ki zuba su a ƙasa, wata ɗaya daga ci kowa ya ɗauki nasa, in su biyu ne, in su huɗu ne, in su biyar ne, in a shi manzon sallallahu alaihi wasallam yana da mata da yawa, amma idan a zamaninmu ne bai wuce huɗu dama, to sai a ɗauka. Ko za a zarge ka bayan an yi haka baka da matsala, amma kar ka je ka ce kana da imani, bari ka je ka rubuto ka zo ka kawo, za a iya samun matsaloli. Musulmi yana da ƴancin ya koyi da wannan. In kuma ka ga dama kana da zaɓi ka jera, idan na yi tafiya da wance, tafiya na gaba kuma da wance, duk yana iya yiwuwa. Yana iya yiwuwa na farkon tafiyan ka yi ƙura'a, wanda za a tafi na biyu ka ce to shikenan ke wance baki tafi ba, ke ki tafi, duk kana da tsari wanda za ka yi wanda zai nuna cewa ana kamanta adalci. Saboda haka da Aisha radhiyallahu anha aka yi wannan tafiya. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam abin hawansu galibi raƙumi ne da dawakai, musamman raƙuma a ƙasar Sahara irin ta Saudi Arabia, ga wanda suka je waje ne wanda yake da tsanani na wato yanayi. To da raƙumi ya fi haƙurin juriyan irin waɗannan tafiye-tafiye. In kuma yaƙi ne, sai a sirka da raƙuma da dawakai.
to idan an je an yi zango misali an sauka a wani masauki to mata suna inda suke maza suna inda suke har lokacin da za a saki tashi to da aka kare zama an yi zango an kama zango an kare za a wuce Madina a ita na Aisha radiyallahu anha lokacin da za a tashi ta je ta zaga dama idan an sauka za a nuna ga wajen zagawan mata ga wajen zagawan maza za a je kaidodi na wannan zaman wanda ba za a samu wato matsala ba kuma a masallacin nan ana sallan tarawih maza da mata to sai a duba a ce menene abin da zai amfani kowanne sai a ce to wannan kofa da wannan kofar maza su shigo ta ciki su fita ta ciki mata su shigo ta baya su fita nan kar a wani a ga wani ya dauki hanyar wani wajen fita goshi kaga tsari ne wanda yake zai kawo kowa ya san inda yake duk da a waje daki to haka yake to ita sai ta je ta zaga nana Aisha radhiyallahu anha to da ta je ta zaga wajen zagawanta sai abun wuyanta sai ya mata ta san mata da abun wuya gwalagwalai tun ba yau ba mata suke da wato abin kwalliya wanda suka bambanta da maza to sai ya fadi bata sani ba bayan da ta bayyana gare ta cewa abin wuyanta ya bata gashi an so mashirin tafiya sai ta koma neman abin wuyanta ta koma nema sai ya dauke ta lokaci mai tsawo to akwai waɗanda suke jagora wa mata na abin hawansu idan raƙumi ne akan samu wanda zai rike a linzamin ya tafi da shi akwai waɗanda yake dabbobinsu masu nutsuwa ne ba sai an rike linzaminsa ba kowa zai hau matan ma za su hau shine abin hawansu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam matansa suna da abin hawa kowacensu shisa ba haramun bane idan kana da mata hudu ko uku ko daya ka saya mata abin hawa mai kyau kaga yanzu kamar mota kenan ta iya tukawa ta je duk inda za ta je duk da wasu kasashe suna hana mata tuki saboda wasu dalilai nasu amma ba laifi bane saboda matan annabi sallallahu alaihi wasallam suna da abin hawansu har ma akwai lokacin da abin hawan ɗaya daga cikinsu ya samu na ƙasa akwai wacce take da extra wato wanda yake binta ba ma kowa a kai saboda in an samu matsala sai ta hau da abin hawan ɗaya ta samu matsala aka nemi ɗaya ta taimaka mata da nata wanda yake babu kowa a kai sai ta yi magana mara daɗi saboda kishi annabi sun da wata biyu baya shiga ɗakinta saboda in mutum ya samu wadata na abin hawa wa kansa da iyalansa ba abu ne wanda yake samu ala ayi halin a wannan isa na ifk sai aka bar Aisha a baya wajen neman wato ainihin abin wuyanta mata sukan sa a baya da hijabi wanda ke rufe su daga sama har ƙasa tun lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ayan hijabi saboda wasu matan an san su tun kafin hijabi da fuskansu suna koda suna hijabi aka ce matan wance ne ya riga ya santa wasu kuma an san su tun suna ƙanana tun ma ba su yi auren ba saboda haka mai ɗaukan abin hawan nana Aisha radhiyallahu anha da ya zo ya ga kaya a sama bai tsaya yana dubawa ba daman ba buƙatar ya ta duban abin nan kawai sai ya jawo raƙumi sai kawai aka kama hanya sai aka tafi domin ba abu ne za ka dinga kura ido ka ce kaza to ga kaya nan heza ci kayan ita ce da kayan a ci sai aka tafi to akan bar a baya wanda zai tsaya ya binciki duk abin da ya saura zai tattara akan raƙumar sai ta hudu shi da abin da aka manta domin tsari ne wanda yake za ka ɗauka musulunci ba ya da tsari komai akwai tsarinsa akwai ayari wanda za a bari a baya ko mutum ɗaya ko mutum biyu wanda za su zo su gya duk wajen abin da aka yi za su bincika sattara in an manta wani abu sattara su kawo su ta hudu shi to Sufwan bin Mu'attal shi aka ɗorawa ta hoda duk abin da aka manta a baya da raƙumarsa lokacin da ya zo bayan an soma haske sai ya ga alaman mutum sai ga shi Aisha ce radiyallahu anha ita kadai ita kuma da ta ga ta dawo daga neman abin wuyanta ta samu ta ga ba kowa sai ta ce idan aka yi tafiya aka gane tana baya za a dawo da wanda za su ɗauke ta saboda haka bata motsa ta kama hanya ba ita kadai
sai ta zauna a wajen kaman kace wajen zamanta da aka rawa inda aka huta. Tana zaune har bacci ya dauke ta. Ko da ta ji motsi na Safwan bin Mu'attal sai ta bude idanta. Tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dunku kusar da raƙumarsa. Ta gane nufinsa tun da yanzu ba kowa. Sai ta zo ta hau kan raƙumi. Tace wallahi domin lokacin da abin yayi yawa, labarin yayi yawa, waɗanda suke jibantanta da masoyanta sai su zo su samu tana ta kuka. Zuriyanta ga baki ɗaya aka ɗauki kuka, har babanta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bai da nutsuwa a cikin jama'a. A ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ake tuhumta da shi. Ta rantse da Allah, ta ce bai ce min uffan ba, ni ma ban ce mishi ba, ko gaisuwa ko sallama ba a samu tsakaninsu ba. Assalamu alaikum wa alaikum salam babu shi. Ya istirja'i, ita ma ta istirja'i. Wannan shi ne abin da ta iya ji daga bakinsa. Amma sai ta hau da lullubinta da hijabinta. Shi kuma sai kama linzamin abin hawa ya kama hanya, domin da masanin hanya ake bari a baya. Ha suka taho suka riski ayari. Wannan shi ne abin da ya faru, babu ƙari babu rage. Abdullahi bin Salul bin Ubay daman babban munafiki ne, shi kullun baya son ayi wani abu na alkhairi a ce daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauka kashi akan dukkan duniya. Duk duniya ba ma mutanen Madina da lokacin. Saboda shi ma yana da dan matsayi, shi ma dan basarake ne kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Madina. Dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ta Madina da Auz da Khazraj da Yahudawa da ma Majusawa gabaki ɗaya an yadda da jagorancin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto shi bai da fada. Wannan shine kawai yasa kullun shi sai ya nemo abin da aka yi na barba. Kullun baya tunanin wani alkhairi sai shari, kuma gashi yana sallah. Shi sa har yau kana iya samun mutum yana sallah amma munafiki ne. Munafiki na aqida jikokin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abun mamaki ɗansa kuma ɗansa irin imanin da Allah ta'ala ya zuba masa ba ƙanƙani ne, domin akwai rigibar da aka yi ya ce ba zai shiga Madina ba, da ya rantse cewa ba ubansa ba zai shiga Madina ba sai ya fidda kan uban. Sa'an da manzon Allah sassan ya samu shiga ya sa baki domin cewa ya za a gane waye maɗaukaki da maƙasƙanci a Madina. Shi Abdullahi bin Ubay yake faɗin wannan. To sai ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine madaukaki akan kai ne walakantacci. Saboda imani yana raba gari wani lokaci tsakanin uba da ɗa, idan uban ya shige wuce iyaka. To da yaga wannan labari, yaga abin da ya faru, sai kimtsa labarai wanda zai nuna cewa Sayyida Aisha radhiyallahu anha sun yi wani abu ita da Safwan bin Mu'attal. Shi labari ya dinga yaduwa, yanda ka san wato ainihin gobarar daji haka ya dinga yaduwa. Ka san idan kai kana cikin jama'a ka zama haske ana kallonka, ko kuma jama'a sun san ka, ko kana da wani matsayi a cikin jama'a, to matsalar ka ta fi zama to matsalar jama'a gaba ɗaya. Da ba a ce yanzu an kama wani minista ya yi wani abu, to yadda labarai za su dinga ɗauka? Da wani miskini ne can a ƙauye, wani ba ƙauye ya je ba, ɗan jarida ma ba zai ɗauka ba, bare samu armashi a wannan labarin. Amma da an ce minista ne, an ce gwamna ne, da an ce wani hamshakin mai kuɗi ne, to labari ya dinga yaɗuwa kenan. To haka labarai suke tun asali har kuma yau. To wannan ɗaukaka da ta samu shi ne Qur'ani ya dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya. Ka ji duk ayoyin da za mu karanta yanzu har wajen aya 10 suna wankina na Aisha radhiyallahu anha, suna kawo dokokin da mu yanzu za mu amfana. Da abin bai faru ba ta Yahuda ba a saukar da wa'innan ayoyin ba. Allah ya samu dace. You should not think that it is evil, rather it is good for you, because each of them is going to bear the consequence of what he had earned of sin.
However, the gang leader will have a severe punishment with Allah. In this verse, Allah the Most High says, لَوْلَا إِذْ سَمِعْتُمُوهُ ظَنَّ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بِأَنفُسِهِمْ خَيْرًا. Why was it that when you heard about this false story about the personality of Aisha, the wife of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, why didn't the believers, believing men and believing women, think good of themselves? And why didn't they say, Hadha ifkum mubin, this is a manifest falsehood, an obvious falsehood? Because even if one puts himself in that position, as someone who is not as honorable, as influential, as popular as Aisha radiallahu anha, even any of us now will put himself to that, so he say, even me, myself, I won't do that. What more of Aisha radiallahu anha? So why didn't believing men and believing women think good of themselves on this issue, and they declare that this is an obvious falsehood? That is why whenever you hear anything, especially that is evil, being attributed to an individual, especially one who is known to be good, then do not spread it without confirmation. Even if you confirm, it is no good for you to be spreading evil and bad stories in the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Therefore, confirm. So in the light of this, Malam warned the journalists, those whose business is news gathering, writing, reporting, publishing, and so on, that before you publish any news story, confirm beyond any doubt that it is true. Use your ethics of journalism to confirm what you are going to say is true. Don't be a slander, libelous stories, slanderous, and so on. Even in journalism, they are liable to serious punishment. Allah the Most High says, Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. O you who believe, if a wicked person comes to you with a story accusing somebody of something bad, do not accept it blindly. Fatabayyanu, rather you should substantiate, you should confirm to make sure of what you are going to say, lest that you harm innocent people while you do not know. And to see common bijahalatin fatusbihu, and then you, in the end, you regret your action. So this hadith al-ifk, false story against Aisha radiallahu anha, happened during one of the battles participated by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiallahu anha herself reported how the incident happened. It was a very long story. However, she said that whenever the Prophet sallallahu alaihi wasallam intended a journey, to embark on a journey or to go to a particular battle, then he drew lots between his wives. For example, like you, if you have more than a wife, you want to travel to a particular place, then you let one of them write, I will go, then I will not go. Let her fold the two pieces of paper, let each one of them select. So whoever pick, I will go, should be the one that you go along with her. So when that was done, Aisha radiallahu anha emerged the winner. Therefore, the Prophet sallallahu alaihi wasallam went along with Aisha. Ramadan.
you want to travel to a particular place, then you let one of them write, I will go, then I will not go. Let her fold the two pieces of paper, let each one of them select. So whoever pick, I will go, should be the one that you go along with her. So when that was done, Aisha radiallahu anha emerged the winner. Therefore, the Prophet sallallahu alaihi wasallam went along with Aisha. So after the conclusion of everything in the battle, then the Prophet sallallahu alaihi wasallam and the companions were on their way back to Medina. So they had a stopover. Women, Aisha radiallahu anha had her mobility, a camel. And women, then it was the time when the verse of hijab was revealed. Therefore, they used to cover themselves. And women used to be accommodated in a kind of hut-like something that they enter and they will be carried and put on top of the camel. So when they had that stopover, Aisha radiallahu anha felt like going to ease herself. So she went and eased herself. Then it was time for the journey to continue. So those people taking care of her, when they came, they just took that hat-like material and put on top of the camel, and then they continued driving the camel to Medina. Because she was young and women were not heavy that time. So when she came back, she realized that when she went, where she went to ease herself, her necklace, she missed her necklace. Therefore, she went back to look for the necklace. Then that took her time to the extent that all other Muslims, the soldiers, and all they have left. When she came back, she went to that particular place where she, her own settlement, the settlement given to her, so that she knew that when they discover that she was not inside, that she was not on top of that camel, they will definitely come back to look for her. So in the process, when she was waiting, then she was overtaken by sleep, she slept off. Then there used to be some companions who will be left behind, taking care of maybe some lost properties or even lost people. So when they come across any valuable lost by any of the companions, then they pick it, they carry it along with them to Medina so that the owner will claim his property. So by the time they came to the point where Aisha settled, it was a little bit bright. Then Safwan bin Mu'attal discovered that there was a darkness and it may be human being. So he went closer. He discovered that it was Aisha because he knew her before hijab. He just declared, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." That made her to wake up from her sleep. Then what he did was only to kneel down. He knelt down his camel and pointed to Aisha that she should ride the camel. Aisha radiallahu anha said, "Wallahi," he did not utter even a word to her. He did not even tell her, "Okay, ride the camel." He just pointed to her that she's right. She rode on the camel. He continued driving, drawing the rope of the camel to Medina. So by the time they were at the outskirts of Medina, then that was the time when the problem and the troublemakers started spreading their evil. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, the leader of Munafiqun, started that, "Hey, since you see the two of them remaining behind, while all others had come to Medina, something must have happened. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un."
What he meant was that he was accusing Aisha and Safwan that must have committed adultery. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. This is what Allah the Most High refers here. That why is it that when you heard this nasty story, you didn't think of good about yourself, and then you declare that this must be an obvious falsehood. So this is the handwork of the munafiqun. And Allah in His wisdom, Allah the Most High produces a living from dead. The son of Abdullah bin Ubay bin Salul was a righteous and good and firm believer. That was why when he did another act of hypocrisy, he mentioned a statement against the honor of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that when we go back to Medina, the dignified people will eject those who are undignified. He meant that he and his people were the influential, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam and the companions were the inferior ones. Then that statement was heard by his son. He blocked his way and said, until you tell me who was influential and who was inferior, you will not enter Medina. I will chop off your head. It was only the Prophet sallallahu alaihi wasallam that bailed that Abdullah bin Ubay bin Salul out. His son would have killed him because of the statement he made against the honor of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So he was the gang leader. He is the one referred to, alladhi tawalla kibrahu minhum, he who took the greater portion of the slander. For him is adabun azim, great punishment. May Allah the Most High protect and save all of us. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. To kaji wancan aya da muka karanta a gabanin wannan, Allah ta'ala ya ce dan me ba a zaci alkhairi ba, duk da ba dukkanin sahabbai ne suka zaci wato sharri ba. Hatta daga cikin kishoyin ita Aisha radiyallahu anha, a koci aka tambaya lokacin da abin ya faru, kaga dama ce yanzu ai tace ai kaza, aka tambaye ta me zaki fadi akan Aisha, tace wallahi sanda ta rantse tace bana zato akan Aisha illa alkhairi. Shi sa ake so kada mata kishin da suke da shi a tsakanin su yasa su danga kirkiran ƙarya, suna dangantawa abokan zaman su. Duk da irin wannan kishin, abin da ya shafi na mutunci, to musulmi dole ya kare dan uwansa, ya faɗi abin da yake shine daidai. Abu na zahiri wanda na duniya ne, wani abu ne wanda yake mai sauki, amma mutuncin mutum na cewa ni mazinaci ne, ko a cewa ni munafiki ne, ko a ce tokar mutum yadda ya zanto a ciki, ko da a tsakanin wanda kuke gaba da shi matakar yana musulmi, to haramun ne mutum ya ɗaukar makansa wannan bala'i. Allah ta'ala a can ya ce laula dan me, to nan ma ya sake cewa laula dan me. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, dan me ba su zo da wato ainihin shaidu guda hudu ba akan abin da suke riyawa na cewa Aisha ta yi, wa iyaz billahi. Me yasa ba su kawo shaidu ba? Kaga wa yake kare ta anan? Allah tabaraka wa ta'ala daga sama da ayoyin Qur'ani, wadda wani ba zai samu ko aya ɗaya ba, amma ita ayoyi ne aka dinga jerowa ana cewa dan me akan wa? Akan Aisha radhiyallahu anha. Kaga sai zaman tumata wato ainihin ɗaukaka. Shi yasa idan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowace tana alfahari, sai ta ce ni ne wanda Allah ta'ala daga sama ya saukar da ayoyi, ya dinga wanke ne har duniya ta nade za a dinga karanta wanke ne. Kaga ta samu daraja wa. Ita kuma Zainab, Allah ta'ala ya kara mata yadda, idan ana rigima sai ta ce ni ne wanda aka daura aure na a sama da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin ba aka daura auren ta ba, ba malamin da ya zo aka daura auren ta da shi. Matar Zaid da ya saka.
to har kowace su take da irin falalanta da matsayinta to irin wannan babu laifi mace ta ambata amma ba su kaga yar uwarta ba ko kulla mata sharri ko zuwa wajen boka duk wannan abubuwa ne wanda yake yana iya kwace mutum imani ya kai shi ga lahira ya kai shi ga jahannama don me bazo da shaidu guda hudu ba Allah ta'ala yace fa in lam yatu bi shuhada idan bas taho da shaidu ba fa ulaika wa ancaninka inda Allah a wajen Allah ko da mutane sun yadda humul kadhibuna sune makareta a wajen Allah in dai bas kawo shaidu hudu ba to su ko da mutane sun yadda da labarin to a wajen Allah wayannan makareta ne in ka kirkire wannan labari a Najeriya aka yadda da shi bayan a wajen Allah abin ba haka bane gobe kiyama za ka yi nadama wanda suka yi nadama za su yi nadama baka da abin da yafi Allah ta'ala ya ce yana tare da kai to ba su kawo ba kaga sun zaman tu makareta Allah ya tsare na'am laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada Allah the most high continue to exonerate Aisha from what she was accused of. He says, "Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada." Why is it that those who accused Aisha of zina, why didn't they produce four witnesses to substantiate their accusation? There was no any witness. Fa idlam ya'tu bi shuhada. Therefore, as they did not produce any witness or witnesses, then you should know that for ulaika inda Allahi humul kadhibun, those are liars before Allah the Most High. Allah the Most High cleared Aisha, certified her chastity, and Allah the Most High certified that she was innocent. There are many verses after this coming to confirm the innocence of Aisha, which letter served as a honor for her. Even among other wives, this had been an honor for her. If any one of them was mentioning her own personality and her own peculiarity, the position she had that the other do not have, Aisha radiallahu anha used to mention that she is the one whom Allah the Most High exonerated by sending down so many verses that will continue to be read by believers to the day of judgment. This is one of the positions of Aisha. Each of the wives of the Prophet ﷺ had her own specific peculiarity, that her own personality, like Zainab. All other wives of the Prophet ﷺ, their marriage was conducted by people on the earth. So you say, you whose marriage had been conducted by people, my own marriage was conducted by Allah subhanahu wa ta'ala in the heaven. So each of them had her own specific superiority which she used to mention to others. So this is what is expected of women. But don't blackmail. Don't go to Babalao to look for charm in order to harm her or even harm the husband. Don't pick hammer to break her head and so on and so forth. So, however, the natural jealousy, that one you cannot do away with it. So as they did not produce four witnesses to testify their evil claim against Aisha, then they are liars before Allah the Most High. Then if Allah will consider Aisha innocent and all of this world will consider her that she had committed that was consider her guilty, what will harm Aisha? Nothing will harm her, because with Allah the Most High, she is innocent. With people, and not all people, all the companions except the munafiqun believe that Aisha was innocent. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم تو الله تبارك وتعالى يجي هر ينزو أكن عائشة رضي الله عنها ولولا فضل الله عليكم دا بعدن فللن الله تبارك وتعالى با
wanda yake akan ku wa rahmatuhu da rahman Allah tabaaraka wa ta'ala wanda yake akan ku fi dunya wal akhirah adan dunya da kuma lahira lamassakum da an dan dana muku fima afattum cikin abin da kuka kutsa da harsunan ku da bakunan ku fihi akan Aisha azabun azimun azaba mai girma da tun a duniya za a wa mutane azaba duk committee din da suka shirya wannan suka yada shi to ba za a bari sai an je lahira ba inji Allah ta'ala saboda matsayin Aisha da tun anan su za a musu azaban su sai a turo mala'ika ya tara su a waje guda ce wayannan makareta ne su ne suka wato ainin kirkire ƙarya akan Aisha saboda haka ai musu azaba a gaban jama'a tun a duniya amma saboda Allah ta'ala da falalarsa da rahmarsa akan mu duk zanban da muke sai ka samu ana barin mutun sai ya buga wato ainin kaba'iri ya kuma yi tinkawo da kaba'irin kuma yi shi a sarari kuma ya dinga ma wato ainin yada abun kuma yana ma alfari da abun amma Allah ta'ala ya bar shi saboda falalan Allah akan mu ko mutun ya tuba ko ya daina ko ya yana damun abin da yi da ba dan falalan Allah ba dama ba wannan kadai ba duk zanubin da mutun yayi sai Allah ya hukunta shi tun anan da an daina zanubi ah to ya gwamnati ma ta sa EFCC mutane suka zo mashiga ta tayin su bare a ce Allah ya turo mala'iku ah dole mutun ya tsaya ka gani dan kwanka dan adam ma wanda ke da mulki yana iya hana kai barma ka hanu ba dan Allah ba to bare Allah ta'ala ya turo mala'ika kama Isa ai ba za ka iya ba to shi sa Allah bisa falalansa ya fi son mutuba duk wanda ya wani barna ya tuba Allah zai ansa sai dai idan mutun ya mutu yana yi musamman shirka shine mutun ya mutu yana yi to shikenan ba wani gyara an gama amma duk barnar da mutun zai duk girman zarbin da mutun zai akata in ya tuba na gaskiya to Allah ta'ala zai karbi wannan ya yi cikin falala da Allah tabaaraka wa ta'ala ya wa bayinsa da kuma rahama da yake akan mu shi yasa yake aida ba dan wannan falalan ba da wannan rahamar ba to da wayannan mutanen sai azaba an dandana musu shi saboda abinda bakunan su suka kutsa a ciki wanda ba su da aiki ba su da dalili azaba wanda yake mai girma Allah ya tsare mu Allah continues to exonerate Aisha he says wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu if not for the mercy of Allah the Most High and his rahmah on you lamassakum fima afata fi dunya in this world wal akhirati and hereafter lamassakum fima afattum fihi adhabun adhim great punishment would have touched you as a result of what you involved yourself in those who involved themselves in this false slander against Aisha radiallahu anha were it not for the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala Allah the Most High would have destroyed them Allah would have seized them with his punishment therefore a Muslim is expected to be a repentant servant whatever you commit of grievous sin in as much as you repent to Allah the Most High you seek for his forgiveness Allah the Most High is ever ready to forgive you even if it is shirk it is the only sin that Allah does not forgive for he who dies committing shirk however he who happens to repent before his death Allah the Most High will accept his repentance إِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ تو لوكاشين دا wannan labarin ya yadu a Madina to Madina sai ta zanto wannan ita ce labarin Aisha radhiyallahu anha da wayannan masu yadawa da kuma wato kokarin su gamsar da mutane cewa lalle fa an yi wani abu to shi Allah tabaaraka wa ta'ala yace in talaqawnahu bi alsinatikum yayin da kuke marabar sa da wato ainin harsunan ku wato harsunan ku
suke mara balale da wannan labarin, suke karban wannan labarin, suke sauraron wannan labarin, suke kuma wato ainihin magana, sai Allah ta'ala ce bi afwahikum, da bakunan ku, wato jama'a ne yake, ba mutum ɗaya ba. Shi yasa yazo a asiga na jami'i istalqaunahu bi alsinatikum, yayin da kuke mara bassa da wato ainihin da harsunan ku ko bakunan ku suna bayani akai, kuna karban sa, ana sauraron sa, ana kuma yada shi da bakuna. Ma laysa lakum bihi ilmun, abinda bakuna cikakken ilimi akan sa. Shi yasa duk labari in zaka yada ko zaka tsaya ma labarin, kalanto kana da ilimi cikakke akai, musamman a wannan zamani na wato social media, da mutum kawai zai kirkiri labari shi da kansa a gidansa ya tura wa mutum babu iyaka a duniya. Taji an ce wane ya mutu cikin manyan kasar nan shugabanni da suka sauka, sai kai ta mamaki, sai ka ci shabi mutu bai da, ba ma kasar nan ba. Wata rana aka ce ai su dai su yar limamin Makka, gashi nan kuma a wannan kafafan media yana nan kalau, ba abin da ya same shi. To haka zaka dinga jin labarai, kaji an ce ai an kama su, ai ba a ga wane ba, kuma ƙarya ne. To haka irin wayannan labarai mutum ya hattara da daukan su, da kuma yada su, da kuma tsayuwa wato ainin a tare da masu yi, sharri ne babba. Allah ta'ala ce bi afwahikum, da bakunan ku, ma laysa lakum bihi ilm, alhali ba ku da cikin ilimi akai sa. Mutasabunahu hayyinan, kuna zaton abin abu ne mai sauki. Kaga magana ce kawai dai kai, to amma abin da zai iya jawowa sai ya kai maganganu dubu, kuma duk sai an ba commission akai. Kuna daukan abin hayyinan wato abu ne mai sauki. Wa huwa indallahi azimun, amma a wajen Allah abu ne mai girma kai magana wanda baka san wato ainihin hakikanin ta ba. Shi yasa shawara shine duk lokacin da kaji wani labari, musamman in ba mai dadi ba, to kai shiru. Wanda ya kawo labarin in kana iyawa ka gaya cewa to kai hattara, wannan labari ba alkhairi ne ba, ka daina yada shi. Amma kai kan daman ba ruwanka da yada, to amma gaskiya ne ina ruwanka. A je misali wani yayi wani barna, to ina ruwanka kai? To bari a ce kuma bai yi ba, kai ka dan maka ga yadawa. Yanzu aka samu akwai yan jaridu wanda ba makarantar jaridan ba suka je, ba dauke su aikin jarida ba, ba a biyan su salarin yan jarida, sun daukan ma kansu aikin jarida a latilas suna ta yada labari. Ko da ke ba iyayen mu mata anan, amma sun fi burgewa da wucewa gaba wajen yada labarai. Ba a biyan ki, ba a san da ke ba, kin yayi mo zunubi kin dora kanki. Yanzu nan zaka ga ta dauko gelanta yalan fitina da yada labari. Wance kina da labari, tace a bani shi, sai ta gyara zama ita ma. Ai wance ne, tace min kan na ga yawo kowa. Namiji ba ya da lokacin da zai wannan. To an ce ka iya kowa, me ya kawo ki? To sai na ga ya kamata in zo in gaya maki. Sai ta gyara zama, sai a kawo labari cikinsa. Bayan sai ban kwana ita ma wannan, sai ta gyara gilanta, sai gida kawarta. Ai wance ce, tace wance, ta gaya mata cewa kar a gaya kowa, ita ma ta zo ta gaya mata. Ya ga labari ya yi, kuma in ka bincika duka labari ne na sharri ba na alkhairi. To yanzu maza ma sun dauki wannan kwangilan mu kansu, su ma sai ka samu gwanaye ne wajen yada labarai wanda ba daidai ne ba. Kuma wanda yake da irin wannan galibi, wanda yake bai ci wato ya bar wani aiki na muhimmi wanda ya kamata ya yi, bai yi ba, sai ya dauko aikin da ba a sa shi ba. Wanda yake da cikakken barnamiji na ayyuka, zai je tafsiri, zai je tarawi, zai je da safi office, zai je kaza, ya rarraba ayyukan da zai yi na ƙara imani ba da lokacin da za ka kawo mishi labari. Amma idan mutum ya zanto ba ya da aikin yi, ko ya ƙi ɗaukan ma kansa aikin da ya kamata ya yi, sai ya yi aikin da bai kamata ya yi ba. Allah ya sauke.
dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na Properties Limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin yanayin da ke karshen kulawar na Properties Limited sun hada da na Properties Develop Site dake Kado District babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan New Complex dake area 10 Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708889786 ana iya samun mu akan 0808525599 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited